Ranka daɗe alƙali. Sunana Barista Bashir Adam. Ni ne lawyer bangaren masu gabatar da ƙara. Muna roƙon wannan court da ta fahimci wannan ƙarar duba na gaskiya. Mai gabatar da ƙara ta buƙaci court ta yi musu sulhu. Bayan court ta gama sauraron kowane bangare. Malama ko zaki wa court bayani da kanki? Yalla mai ni sunana Sumayya. Waɗannan su ne samarina. Kuma a shirye suke su aikata komai saboda ni. Na buƙaci lawyer na ya kawo maganar nan kotu saboda kowa ya zama shaida. So nake kotu ta tambaye su dalilin da yasa suke so na. Duk wanda naji bayanin sa yafi to shi zan aura. Kuma kotu za ta zama mana shaida akan haka. Nagode. Yan samari kun gano wace ce wannan? Kotu tana buƙatar jin cikakken bayani akan ku da kuma dalilin da yasa kuke son wannan baiwar Allah. Yalla bai ni suna na Presidor dan gidan Alhaji dan gaske na san da cewa kowa da yake wannan koti ya san waye mahaifina yalla bai ina matukar son Sumayya saboda kyanta da shahararta a wannan garin ranka ya dade idan har Sumayya za ta amince min za ta fi kowace mace jin dadi a duniyar nan kowa ya san waye mahaifina yana da tarin dukiya kuma wallahi tallahi kin amincewa bukatata to wallahi barazana ne ga duk wanda ya tunkari Sumayya kai shiru Ya kamata ka san inda kake nan kotu ce ba a mana barazana anan saurayi na gaba Allah ya taimaki alkali ni sunana Lukuman a matakin karatu kuma PhD nake ranka ya dade tun lokacin da na fara ganin Sumayya na kamu da santa saboda kyanta da daranta da Allah ya mata idan har Sumayya ta amince ta aure ni to za ta more a rayuwar aurenta domin na mata tanadin kayayyakin alatu na morewa rayuwar duniya wanda kowace mace take mafarkin samu to dan fulani gaskiya ne dukkan maganganun da suka fada gaskiya ne eh tabbas Sumayya kina da kyau kamar yar India sannan kin iya tafiya kamar agwagwa amma ni na bambanta da su abinda suke nufi ni na bambanta kyan da nake nema shine kyan da baya canjawa kuma baya tsufa kuma baya gushewa wannan kyan dabi'a da kyan hali kenan kyan halitta yana canjawa iya tafiya yana canjawa kenan idan kika rasa waɗannan sai su daina son ki ba wai na she ki zabe ni ba ni ba wai tarin kuɗi bane da ni kuma ban miki ƙarya ba amma sai dai Allah bai hana ni wani abu ba shine ya bani hankalin da zan gane daidai ni shewa zan yi ina son ki domin kyawun ɗabi'ar ki in dai har ɗabi'un ki ba za su taba canjawa ba to ni ma ba zan taba daina son ki ba har abada mazaje suna yaudarar ku da zan tuttukan yaudara wani ya she ba zai taba rayuwa ba in babu ki dan iska she ne masa za a miki karin jini ya zo a ɗebi nasa ki gani ko kuma su she miki aike she makobarar zuciyar sa na kurkura uwaka na ja da baya na tattaro dutsen dali da gauran dutse na daga sama kana karasa zagin nan sai na rataye ka a gafarshe ni ranka ya dade alkali ina da jawabi me jawabin naka yawa ina so kotu ta tura sojoji rigar mu su je shansu kamo bafa a ja masa kunne me ya faru yawa bawon Allah nan yana mun taurin kai sosai mutumin nan ina jin kunyar sa saboda mahaifina ne sai ya haife ni na girma na balaga na isa aure duk yan uwa na ya musu aure ni baya so ya mun kawai a kira shi ya faɗi me dalili bayan kuma ina da yan mata sun fi 30 a rado dan saurara mana to ya kuke da mahaifin naka dan fulani kana masa biyayya ba na mishi biyayya maganar gaskiya kai subhanallahi mahaifin naka kanka ɗaya kuwa kamar kanka ya kunce fa dauko su fana ka daure ka ji maganar banza maganar hofi ni zaka shewa kamar kaina ya kunshe akan haƙƙi na to wannan kotu mai albarka ta saurari bangarori guda ukun nan duba na gaskiya ga yadda kotu ta yanke hukunci kotu ta ɗage zaman nan zuwa 20 ga watan Agusta dan ci gaba da sauraron wannan shari'ar Kotu tana umarta ƴan uwan dan fulani su kai shi asibitin mahaukata dan duba lafiyar kwakwalwarsa. Ranka ya dade ni fa lafiya ta kalau. To in lafiyar ka kalau 8 a hada da 8. 8 a hada da 8. 8 a hada da 8. 8 kwas. Wato ainihin ku subscribe da mini subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin karrawa sai da za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin dora sabuwar dauka.